So ban dauki wani dan taure aikin soja a rindunar sojin Burtaniya. Shi da wannan dan taure sunansa Louis Louis yake ko Louis Louis kuma dan kokari har mukami ne da shi. In yanke muku labari ya koma gajere har gida ne da shi a barkin sojin yankin. Ina tare da cikakken labarin ma barin samu ku kuje. Wannan shine auta kuma yafi kowa gashi daga cikin sabbin kuratan sojin Burtaniya. Bun su Louis Louis kenan. A kwanan akai bikin musamman na yayi shi a gaban dan ruwan sojojin Burtaniya sa wato Burtaniya farko ta Royal Welsh a yanzu ya zama cikakken mamba na rundunar sojan Burtaniya but the soldier has his army number a yanzu shi soja ne yana da lamba ta kansa wato 23 24 41 da 69 kuma yana da mukamin fizilia sannan yana da wurin zama na kansa a barkin soja a karan farko an bar yan jarida su shaida yadda wata akuya ke shiga rundunar soja Al'ada ta samu asali ne a 1775. Raiding with their mascot goat, one of the world's best known veterans. Lokacin da wata akuyar daji ta taimakawa Burtaniya sojan ta hanyar yi mata jagoranci daga fagen daga. Shekaru 150 kenan kuma masarautar Burtaniya na taimakawa wajen zaben akuyar. Yes, he's fusilier and in the past the goat has managed to make it to Lance Corporal. A yanzu yana da mukamin kurtu. A lokutan baya akwai bansurin da ya kai Lance Corporal. Watakila wannan ya kasance na farko da zai zama corporal. Kamar dai sauran kuratan soja, Bunsuru Lewelin ya samu horo na makonni 10 inda aka koya masa da'a da kuma yin alfahari da Burtaniyar sa. Watannin sa 10 da haihuwa kuma akwai yiwuwar zai kwashi akalla shekara 10 a aikin sojan. To fa, wata sabuwa. Amma fa duk da wannan bayanin bar aka mutane da dama sun yi Allah ware da daukan dan akuya da aka yi aikin soja. To amma ban tambaye ta zan shin ya iya harbi ko kuma in ya ga mai harbi ka tsere ya zai yi kenan. Allah ya samu raci. Yawwa mutane na ga wani takaitaccen bayani akan BBK data. Data su tana da sauki gashi nan a rubuce za ku iya zuwa Play Store ku downloading ku ci gaba da sanin data ni ina ku Sultan subscribe my YouTube